jaka domin ka zama babbar kaka bijimin dan ado mai hidima dan ado. Jama'a masu sauraro assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na ina gwanin wani, shirin da yake kawo muku muhimman ayyukan raya ƙasa da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan wato Right Honorable Alasan Ado Doguwa yake gudanarwa, musamman ma a yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Kafin mu nisa muna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira. Idan kuma malamai ne suka duba suka gaya masa to a ce ya je ya ƙara ba da abin sadaka ya yi alwala ya kwanta bacci in ya mafarki zai gane cewar jam'iyyar APC ita ce gidan da shi ko in yana so ya shigo, amma ba wai mu tunanin za mu fita mu wani ƙato a waje ba. Ina fatan mutanen jihar Kano da kuma 'yan jam'iyyar APC na ƙasar nan su san wannan shine matsayin mu. Maga ilimi abokin tafiya ne, ga shehu naji kuma na ji sha zuciyata kuma zan yi amfani da shi. Mai girma lida zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar Doguwa Tudun Wada kuma sardaunar Rano. A cikin wannan shirin idan Allah ya so ya yarda za ku ji wainar da aka toya a gidan shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan a daidai lokacin da honorable Alhaji Abdulkarim AA Zaura ya kawo ziyarar ban girma ga shugaban masu rinjayen na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan. Haka zalika akwai jawabin babban darakta janar na al'amuran ayyukan gidan Abdulkarim AA Zaura wato honorable Yahya Adamu Garin Ali. Haka zalika akwai jawabin Alhaji Sani Lawan Kofar Mata, tsohon babban darakta janar na hukumar alhazai ta jihar Kano, da jawabai da bayanai da aka yi a wannan wajen taro duka za ku ji su a cikin wannan shiri na ina gwanin wani. Jirgi mai diwa ne, wanki mai ban tsoro, zaki mai fasa taro. Masu sauraro assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na ina gwanin wani. Kamar yadda kowa ya sani cewar shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan wato shugaba ne ba wai na yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa ba, shugaba ne na arewacin Najeriya gaba ɗaya kwata. Haka zalika shugaban masu rinjayen ya aiwatar da ayyukan raya ƙasa ba adadi a yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Ba ma wai iya nan ba, dukkanin wani ɗan majalisa da ya kwana ya tashi a ƙasar nan sai ya zo ofishin shugaban masu rinjayen, in ma dai bai zo da neman aiki ba to zai zo da neman shawara, musamman ma a daidai wannan lokaci da ake ciki. Kasancewar shugaban masu rinjayen a baya yana ɗaya daga cikin waɗanda ake yin kasafi a basu, amma a daidai wannan lokaci yana ɗaya daga cikin shugabanni na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan wanda da shi ake kasawa kuma da shi yake bayarwa. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya kwata da arewacin Najeriya gaba ɗaya kwata. Wannan shugaba ya burin ƙasa ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, musamman ma idan aka yi la'akari da yadda mutane daban-daban a saƙo da lungu suke zuwa neman shawarwari, kuma wasu sukan zo ma su zauna su ɗauki darasu domin cewar ba su kai ga karatun da shugaban masu rinjayen ya yi na al'amuran siyasar ƙasar nan. Kasancewarsa malami yakan ja baƙi ya fasa daga ayoyin ƙur'ani da kuma hadisai dangane da nusar da mutane al'amura na rayuwa. Haka zalika shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan Right Honorable Alasan Ado Doguwa, dukkanin ƙabilun ƙasar nan maza da mata, manya da yara kan so su zo wajensa domin su ji mahimman kalamai da yake bakinsa. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, akwai ɗaya daga cikin waɗanda sukan taimaka wa jam'iyyar APC da 'ya'yan jam'iyya wato Honorable Alhaji Abdulkarim AA Zaura ya kawo wa shugaban masu rinjayen ziyara har gida. Wannan ziyara da Honorable Abdulkarim AA Zaura ya kawo tana ƙara nuni da cewa shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan Sardaunar Rano amintacce ne, kowa ya aminta da shi,
kuma baya cutar da wanda ya aminta da shi. Haka zalika baya cin amana, mutumin kirki ne. Kamar yadda babban darakta janar na tafiyar Alhaji Abdulkarim AA Zaura ya faɗa, wato Alhaji Yahaya Adamu Garin Ali, wanda a gabatarwarsa ya bayyana cewar duk wanda ya shigo wannan gida na Right Honorable Alhassan Ado Doguwa to ya shigo cikin aminci, ya shigo cikin yadda, ya shigo cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Alhaji Yahaya Adamu Garin Ali ya bayyana cewar karatu da suka zo ɗauka sun zo ɗauka ne kasancewar su girmama wanda zai ba da ilimi kuma su girmama ilimin. Ga abin da Alhaji Yahaya Adamu Garin Ali yake faɗa dangane da wannan ziyarar zumunci da suka kawo gidan shugaban masu rinjayen. A matsayinka na ɗaya daga cikin kusoshi a wannan jam'iyya tamu mai albarka APC a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Bayan wannan addu'a da aka gabatar a yau, wacce gwamnatin jihar Kano ta ɗau nauyi domin zaman lafiyar wannan ƙasa, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ga dacewar ya zo gida ku gaisa, a yi zumunci, a fahimci juna a matsayinsa na ɗan jam'iyya, a matsayinka na ɗan jam'iyya. Mai girma Sardauna na Rano, wannan shi ne makasudin zuwa na sada zumunci tsakanin gidan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da kuma gidanka. Kuma na tabbata wannan gida naka mai albarka zai karbi tawagar nan ta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Yana daga cikin koko in ce a yanzu wanda yake motsa wannan jam'iyya a jihar Kano. Kowa ya san irin gudunmawa da yake bayarwa. Yanzu daga wata makaranta muke da ake ce da ita Welfare British College, wacce ya ɗau nauyin yara 1,000 suka samu course a kan certificate da turanci. Kuma already ya ba da directives, an buɗe portal na taimakawa ɗalibai na higher institutions da muke da su mutum 10,000. A yammacin yau ya sanar officially za a ba da wannan tallafi ga ɗalibai 10,000 wanda ya ware kuɗi zunzurutu naira miliyan 200. Bayan wannan akwai abubuwa da yawa da suka shafi harkan addini, makarantu na islamiyoyi da tsangayu, da kuma harkan lafiya da harkan karatun ɗaliban da harkan maganar ruwa. Abubuwa da yawa wanda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim yake gabatarwa ga wannan jam'iyya, ga kuma 'yan jam'iyya da al'umma jihar Kano. Ina so in sanar da mai girma Sardauna Rano, 'yan watannin baya an sami ibtila'i a kasuwan Kurmi. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ware kuɗi kimanin naira miliyan 67 ya so motoci domin ya ba wa gwamnatin jihar Kano, a ba wa hukumar kashe gobara. Sannan akwai motoci kiran guda 50 wanda aka saya wa 'yan jam'iyya. Ya girma Sardauna na wayannan motoci guda 50 suna nan a cikin gidan gwamnati. Mai girma gwamna ya karbe su, lokaci yake so ya sa domin a raba wa 'yan jam'iyya, musamman shugabannin jam'iyya. Wannan bawan Allah iya taimako iri daban-daban ga al'umma da kuma wannan jam'iyya tamu. Kuma abin alfahari, abin farin ciki shine duk abin da yake yi yakan yi shawara da shugabanmu, mai gidanmu, babanmu, jagoranmu, mai girma kadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje. AA Zaura baya abubuwa kai tsaye, yakan nemi shawara. Na tabbata maka da cewar
ya shirya tsaf wajen ci gaba da taimakawa al'ummar jihar Kano, particularly 'yan jam'iyyar APC. A wannan yammaci mun zo wannan gida naka domin sada zumunci, kuma madadinmu gabaki ɗaya muna maka fatan alkhairi. Muna fata insha Allahu speaker da za a yi next assembly wannan kujera za ta zo jihar Kano. In ta zo jihar Kano insha Allahu babu inda za ta tsaya sai a ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Wannan na tabbata ran da za a yi wannan jirgi sukutun AA Zaura zai ɗauka domin aje wannan rantsuwa. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake wannan jam'iyya tamu. Muna godiya da karɓarmu da aka yi mai girma Sardaunar Rano Right Honorable Alasan Ado Doguwa. Babban darakta janar kenan na al'amuran Honorable Alhaji Abdulkarim AA Zaura, Alhaji Yahya Adamu Garin Ali kenan, kuma tsohon manajan daraktan hukumar samar da ruwan sha a yankunan karkara da ke jihar Kano, wato Ruwasa. A gefe guda akwai tsohon shugaban karamar hukumar Tudun Wada, kuma ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC na jihar Kano, wanda yake kulawa da al'amuran walwala da jin daɗi na 'ya'yan jam'iyya. Gaban matasa na jam'iyyar ta APC, Alhaji Sule Lawan Shuwaki, ya bayyana cewar Alhaji Abdulkarim AA Zaura yana gudanar da ayyuka ne na raya ƙasa da kuma tallafawa da kuma tallafawa 'ya'yan jam'iyyar APC domin ci gaban 'ya'yan jam'iyyar. Idan ma aka yi la'akari da ayyukan da yake yi, yana koyi ne da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Alhaji Lawan Shuwaki bai tsaya a nan ba, sai da ya bayyana cewar waɗannan ayyuka da yake gudanarwa ko ba jima ko ba daɗe za su zama alkhairi a tare da shi Honorable AA Zaura, musamman ma a matsayinsu na shugabannin jam'iyya da yake sauke musu wani nauyi da yake kansu. Alhamdulahi, AA Zaura ka yi dogon tunani don samun wannan gida. Ba kawai Tudun Wada da Doguwa kawai aka samu ba, kusan da takarar Najeriya kake mu ce ka samu Najeriya ko kuma ka samu Najeriya ta arewa. To amma ina tabbatar maka yanzu in Allah yarda ka sa sufana ka daɗa ɗore notinka. Fatan da muke maka yadda kake taimaka al'umma, yadda kake tallata jam'iyyar APC, musamman jam'iyyar APC, mu shugabanni wallahi muna farin ciki da kai, saboda baka higo jam'iyyar nan kasa ta yi bacci ba, baka higo jam'iyyar nan da cin amana ba. Wani ne inda kake balantiya da dukiyarka sai mu ji ne wa jam'iyya zawon kas, amma ko ne mata gori, amma a kullum kana daga likafar jam'iyyar APC cikin gida da daji. Nema ma kake ka ce mu da muke shugabancin jam'iyya mu je mu kwanta mai bacci. To da farko ina cewa Allah ya saka maka da alheri, kuma wannan ziyara da ka kawo wa majority ina tabbatar maka ba don ka a ce na yi son kai ba, sai in ce da kai idda kake inda baka bacci din nan, yin ce samun irin majority leader wanda Allah ya kai hilakafa kusan ka kirgo a ƙasa baki ɗaya, ka kirga position 6 za ka sa shi a ciki, amma a ce kullum yana cikin constituency ɗinsa. Yanzu nan daga lungu muke, cikin lungu cikin rubudi, kuma duk sati haka ne, duk satin duniya inda yana Najeriya. Yau zazzabi yake yi, amma sai da muka je wani ɗaurin aure can wani lungu. Saboda haka ina tabbatar maka da cewar leader ɗan siyasa ne, ko da yake an ce Hausawa sun ce wai barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe. To in dai gado ne to ya gada ɗin, har nema yake huce.
to Allah ya saka masa da alheri, Allah ya tabbatar da alheri. Wannan nufi na haka tun da ka fito da taimaka al'umma, mu ne maka addu'a Allah ya idda nufi, Allah ya tabbatar da alheri. Yi ma lida wannan fata da kuke masa, wanda kullum fatan mu kenan, domin san alheri ne ga arewacin Najeriya, alheri ne ga Kano State, balle mu uwa uba. Shi ma Allah ya idda nufi, yadda kuka zo lafiya, ubangiji Allah kai ku lafiya. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Muna kira kana yin kwazo, ka ƙara kwazo, inda kake hutar da mu din nan ka ci gaba da hutar da mu. Allah ya saka muku da alheri. Jawabin Alhaji Sule Lawan Shiwaki kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Tudun Wada kuma shugaban matasa na jam'iyyar APC gaba ɗaya kwata da ke jihar Kano. Shi kuma a nasa jawabin babban darakta janar na al'amuran siyasa na gidan shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan kuma kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Ahmad Arwa, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, ya bayyana cewar wannan tsari da tafiya ta Alhaji Abdulkarim AA Zaura tsari ne da ya game kowa da komai, kuma ya zo wannan gida ya tarar da cewar ladabi da biyayya ake yi a wannan gida na shugaban masu rinjaye. Haka zalika kuma tun da ya kawo kansa kuma ya zo wannan gida, to an karɓe shi, an aminta da shi, musamman ma dai kuma kun zo kuna kamanceceniya da kai da AA Zaura, kai dai baki ne shi fari, amma kuma kuna aiki iri ɗaya. Ko a ɗan kwanakin nan ka je ka ba da kuɗi miliyan 70, ka sake ba da miliyan 70, ka raba motoci ba iyaka, ka raba a daidaita sahu ba iyaka, tirelan shinkafa har yanzu nan da muka je ƙauye na ga ana ta raban tirelan shinkafa. To kuma shi ma gashi AA Zaura kusan kullum a wannan aikin yake, to kaga ko babu komi kenan, wato tunanin da yi na ya zo ya sadu da kai a yi siyasa, wato ba ƙaramin hikima ba ce. Honorable Ahmad Arwa kenan, kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano. Yanzu kuma za mu yi waiwaye ga tsohon darakta janar na hukumar alhazai ta jihar Kano, Alhaji Sani Lawan Kofan Mata, wanda ya yaba shugaban masu rinjayen na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, inda yake cewa mutum ne mai ɗaukar shawara kuma mutum ne nagari da ya cancanci a bi shi duk inda ya sa gabansa. Hasali ma dai kaga ilimi abokin tafiya ne, ga shi yau naji kuma na ji sha zuciyata kuma zan yi amfani da shi. Alhamdulillahi, kamar yadda mai girma sardaunar ko majority leader na ƙasa ya yabi shugabanmu abokin tafiya a His Excellency AA Zaura, irin bayanukan da yi masa mun ji daɗi. Allah ya saka sardaunar da alheri. Majority leader, wani abu guda ɗaya ne tak ina faɗa na wajen shugabanni da yasa nake bin wannan bawan Allah. A matsayina na iya cewa na girme shi kawai ta shekaru, amma al'amura da yawa ya girme ni. Ba ku yadda ba ne? Abubuwa da yawa ya girme ni. Ni shekaru na ba shi kurun. Ko shekaru aiwa ta tsaya bace. Saboda haka alhamdulillahi, wallahi tallahi, majority leader sararin na Rano kawai shawara na ba zauna kuma yi amfani da ita. Shi bai san na ga yi amfani da ita ba, kuma ya yi ranka daɗe. Amma ba na gaya ko shawarar da na bashi, daga ni sai shi sai Allahnsa. Wataƙila shi ya manta ma da shawarar da na bashi, amma tun da na ga ya yi to bai manta ba. Saboda haka shi ba ni sha'awa, naga in Allah ya ba shi shugabanci, to watakila mai sayar da yalan bella a titi ma zai ba da shawara ya dauka. Don za ga kankani mai tafiya yana galwalawarsa zai ba da shawara mai kyau. In aka samu shugabanni waɗansu iri, sai ka ya kurabu da shi mai yake da shi, ya kurabu da shi, ka gan shi ba shawara zai ba mu. To wannan wani abu ne wanda Allah ne ya ɓoye. Sai ga kwakwalwar da wanda kake zama ba shi da tashe yana da ita. Sau da ka a gurguje, Allah ya taimake ka sardunar Rano, Allah ya taimake zai Zaura, a ranku ya daɗe gaba ɗayanku. Mu dai ga mu mun to muna binku, mu biya ne,
mun amince da ku kuma mun amince da wanda kuka amincewa. Ma'ana mai girma gwamnan Kano, shugabanmu jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya kara masa yadda, Allah sa ya gama lafiya. Wannan abin da aka yi ranka ta da mai girma Sardauna Rano, muna so mu don fito da yunwanmu a taimaki bawan Allah nan Alhaji ya zaura don yi jagorancinmu. Wannan kuma duk abin da za a yi na tabbatar da addu'a ku da sahalewarku da dafawarku ba abin da zai gagara. Ba abin da zai gagara, musamman muka ɗebo ta kuka wuce mana gaba kuka jagorance mu kuka kama har teburin mai girma gwamna. Kuma in muka ɗan kewaya ta baya mu je mu gaida gwaggo ita ma sa hannu. Wannan ranka daɗe a takaice ɗan kankanin lokaci akwai maganganu da yawa bakina, amma dai zan takaita domin mu kyale ku ga magariba ta to ga isha ta to, saboda haka ai duk ɗaya ne da magaribar da isha duk ɗaya ne, ko ba ka bane to saboda haka ranka daɗe mai girma Sardauna Rano, mai girma majority leader kuma da same time muna godiya matuƙa da gaske. Allah ya kare ma jagora, Allah ya taya ka riko, Allah ya sa ka jagoranci duk wanda yake son ka jagoranci shi, wanda ba ya so ka jagoranci shi to Allah ya tankaro shi ka jagoranci shi. Dan ba za mu ce ita ba, a za mu so Allah ya canza masa ra'ayi, ya juya zuciyarsa ya zo ka ce wa jagoransa. Mu dai kana jagoran mu, mun yadda ka ja mu, mun yadda ka ja mu. Allah ya saka ma da alheri, mai girma ya zaura kai ma Allah ya baka nasara, Allah ya ba da sa'a, Allah ya tabbatar da alheri. Kuma ina son amfani da wannan dama mai girma majority leader in shaida maka wannan bawan Allah ya bani director organization a tafiyarsa. Na godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa kuma kai gaci. Na gode kwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Tsohon shugaban hukumar alhazai kenan na jihar Kano, Alhaji Sani Lawan Kofar Mata. Mata ma ba a bar su baya ba a cikin wannan tafiya ta AA Zaura, domin kuwa akwai tsohuwar 'yar takarar mataimakin shugaban ƙasa da ta tsaya a zaben da ya gabata, wato Hajiya Maryam Kofar Mata. Ta tofa albarkacin bakinta akan wannan ziyara da suka kawo, wadda ita ma tana cikin tawagar ta AA Zaura. Wato wannan maganar da zan yi ba kowa nake yi wa ba, 'yan uwana ƙananan 'yan jam'iyya da sauransu nake so in shaida musu cewa mai girma lida, wannan duk bayani da kai mu a wajenmu da muka san ka da kuma sauran manyan mutanen da suke nan gurin sun san cewa za ka yi fiye da wannan, domin kai alewa ce irin ta da. Kuma tun da aka taso a cikin wannan karni da muke tafiya kusan karni 2 zuwa 3, da abin da ake shukawa ake ginawa da ku ake shuka shi ake gina shi a jihar Kano, kuma muna addu'a Allah ya bada iko a ci gaba da gina shi da ku in Allah ya yarda nan gaba. Wannan na so shaida muku cewa idan da Allah zai ba mu dama da lokaci mu yi gwagwarmaya irin ta lida, na tabbatar muku da cewa sai dai mu shafa fatiya mu tashi a siyasar jihar Kano da Najeriya baki. Na gode maka saboda dama da ka bamu a cikin kankanin lokaci mu ziyarce ka, mu girmama ka, mu kuma nuna maka kaɗan daga cikin bukatan mu wacce ka sani, wanda duk da ka sani ka bamu dama muka zo. Muna gode maka kwarai da gaske, muna addu'a Allah ya mai da gyada zinari, muna addu'a Allah ya mai da kai ka zama spika 2023 a Najeriya baki daya. Kuma muna addu'a da abin da zai kawo maka cikas a wannan tafiya tamu, Ubangiji Allah ya maka maganinta. Haka shi ma mai girma excellency, dukkanin abin da zai ba shi nasara akan wannan tafiya da muke ciki ta neman gwamna a shekara ta 2023, Allah ya sahale masa, Allah ya taimake mu, ya taimaki jam'iyyar APC, Allah ya taimaki mai girma jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakinsa Profesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje. Ubangiji Allah ya ci gaba da tsare mu da tsare jihar mu da jam'iyyar mu baki daya. Allah ya ƙara mana Allah ya ƙara wa shugabannin mu lafiya da kwanciyar hankali da arziki a ƙasa baki daya. Mace mai kamar maza kwari ne babu. Hajiya Maryam Kofar Mata. Yanzu kuma za mu saurari jawabin Honorable AA Zaura,
wanda yake bayyana cewar ya zo wannan gida ne kasancewar gidan nasara ne da aminci, wato gidan shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa. Ga abin da Abdulkarim AA Zaura yake bayyana wa shugaban masu rinjayen. Mai girma lida zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar Doguwa Tudun Wada kuma Sardaunar Rano, ‘yan tawaga da manya da suke wannan gida, na mana sallama ta irin ta addinin musulunci. Hakika wannan ziyara ta girmamawa ta sada zumunci ba tun yanzu ba, tun shekarar da ta wuce kashi ya kai 3 muke son mu zo domin mu gana da shi lida wanda yake ɗaya ne daga cikin elders na jam'iyyarmu ta APC. An ce komai sai Allah ya yi, wanda yau ne Allah ya yi za mu kawo maka wannan ziyara. Yau ga mun zo gidanka domin sada zumunci da girmamawa wanda ya kamata mu zo mu yi maka da mu da jama'ar mu baki ɗaya. Muna yi maka fatan alkhairi, kuma muna fatan in Allah ya yarda wannan zumunci a tsakaninmu da kuma aminci ya kullu in Allah ya yarda daga wannan lokaci. Dama ba tun yanzu ba, lida Sardauna na Rano dan uwana ne kuma abokina ne. Wannan ziyara da muka kawo maka ita ce yau ta farko a gida. Mun dinga kawo maka ziyara kenan har sai ka gaji ka ce kai Zaura. Ba zan cika ke da surutu ba don na san yanayin da muka rabu da safe yau kana fama da yar malaria. Ka ma yi kokari da ni ne da kwantan bauna zan dojin. Ina ma kowa fatan alkhairi, musamman ahalin wannan gida da muka zo muka kawo muku ziyara. Muna godiya da karbar mu da aka yi da tawargar mu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Alhassan shi ya rike mutanensa, in na faɗi ku faɗi da ƙarfi. In kun so ku kira shi malam maliya ko ku kira shi sufi. Ƙaryar masu fushi da yin rabu kalmar ta mu tana da zafi. Alhassan jagoran siyasar mu, gwamna ma ya goyi baya. Alhassan Ado ne gwanina. An gama zaɓe ka ci zaɓen ka ba maganar rinto ga kowa. Alhassan Ado ne gwanina. An gama zaɓe ka ci zaɓen ka ba maganar rinto ga kowa. Farko na sanyo ka Allahu don na san ka a bani baiwa. Rabu salati dai ka ninninka. Annabu wanda ya zo da sallar ka. Har ni har masu kaunar mu har dan Ado babu karya. Kamar yadda masu sauraro dai suka sani cewar wannan tawaga ƙaƙƙarfa ta AA Zaura wacce ta kawo ziyara gidan aminci, gidan nasara na shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ta yi dogon bayani kala-kala da kasancewar sun bujiro da wata bukata, amma shugaban masu rinjayen na majalisar wakilai
ya karɓi batunsu. Haka kuma kafin ya mai da jawabi a kan wannan al'amari, za mu duba a cikin jawaban nasa inda yake bayyana cewar babu wani mutum da zai wuce tsayin kansa a tsarin rayuwa da siyasa ta wannan zamani. Dole ne fa sai an yi biyayya ga shugabanci. Shugabancin nan dai kamar yadda kowa ya sani shine shugabanci da ya taso tun daga Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya rarraba shi a tsakanin al'umma. Ko a 'yan yatsun hannunka ka duba za ka ga akwai wanda ya ɗara wani. Haka zalika shugaban masu rinjayen na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan Right Honorable Alhassan Ado Doguwa Sardaunan Rano ya yi bayani dangane da wani al'amari da yake kai komo a zukatan al'ummar ƙasar nan, musamman ma dai a nan jihar Kano da arewacin Najeriya. Al'amarin da yake kai komo a zukatan al'ummar ƙasar nan, inda ya bayyana cewar babu fa wanda zai ɗauki gwamnatin nan ta jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauke ta sukutum ya sanya ta a cikin wata jam'iyya ba jam'iyyar APC ba. Asali ma Lida ya ce akwai kyakkyawar alaƙa da dangantaka mai kyau mai ƙarfi tsakanin gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Kano. Lida ya yi fashin baki dangane da waɗannan mutane da sukan ɗanyi tsirku da kuma 'yan soki burutsu irin na siyasa. Gamji ɗan ƙwarai ga abin da yake cewa. Lida. Maganganu da ake ta yi na wannan ya je nan, wannan ya je can, wannan ya je nan, wannan ya je can, duk abubuwa ne wadda al'ada da addini ba su hana a yi ba. Amma dai akan doro na siyasa, tsarin doro na siyasa, babu wani abu da muka ji daga bakin limamin jam'iyyar APC na jihar Kano kuma jagoran gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje illa da ya wuce mu tsaya akan doron jam'iyyar APC. Babu wani shiri ko wani tanadi da wani mahaluki ko wane ne shi na mu bar jam'iyyar mu da gwamnatin da muke da ta tarayyar Najeriya, ko mu bar jam'iyyar mu da gwamnatin da Allah ya bamu a jihar Kano mu bi wani kato a waje wanda a inda yake ma ya shiga uku. Idan shi ya yarda zai shigo jam'iyyar APC, jam'iyyar kowa ce, ba mu hana wani ya shigo ba. Amma wani mutum ya zauna yana zazzare ido da gashin bakinsa kamar na mujiya, na gafiya, ya yi tunanin cewar wai za mu ɗauko masa gwamnati kacokan, mu ɗauko gwamnati da gwamna, mu ɗauko wakilai zaɓaɓɓu mutum 20 da suke wakilcin jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya, mu ɗauko sanatocinmu da muka zaɓa mu zo mu aje masa a gaba, yana zare ido yana kafa hula kuma da jar hula a kansa ma. Wallahi tallahi idan mafarki mutum yake daina wannan mafarkin. Muna nan daram a jam'iyyar APC, zaura ka tsaya daram a jam'iyyar APC, dan APC ne kai, gwamna Abdullahi Umar Ganduje dan APC ne shi, yana nan daram a jam'iyyar APC kuma mai biyayya ne shi da tsarin jam'iyyar APC ta ƙasa da kuma tsarin jam'iyyar APC ta tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammadu Buhari. Ko abin da aka yi a yau ya nuna wa 'yan Najeriya ba mu da wata matsala da mai girma shugaban ƙasa. Ko abin da aka yi a jiya ya nuna wa jama'ar Najeriya da duk wani wanda yake alfaharin shi gwamna ne ko na APC ko na PDP, babu wanda ya fi jihar Kano kusaci na gaskiya da aminci na gaskiya tsakaninsa da mai girma shugaban kasa. Domin ko jihar da ya fito ta aihuwa ba mu ji an yi taro da ɗaruruwa da miliyoyin mutane da baƙi daga ƙasashen waje, ƙasashen addinin musulunci, a zo an tara su gidan mai martaba sarkin garinmu, sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, gidan da yake da tarihi sama da shekara 200, gidan da muke mutuntawa yake shine alƙiblar mutanen jihar Kano. Aka zo aka tare manya-manyan malamanmu, yau a ƙarshe ma aka wayi gari Allah ya daɗa haɗa kawunanmu, dukkan jagorori da limamai na mashabobi daban-daban na addinin musulunci yau sun haɗu sun yi addu'a Ubangiji Allah ya bawa Najeriya zama lafiya. Kuma ba a zaɓi ko ina ba sai jihar Kano. Kuma ina so in tabbatar muku wannan abin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi na addu'a wa mai girma shugaban ƙasa, da addu'a da aka yi da jama'ar Kano don a samu zaman lafiya, kuma Allah ya karawa mai girma shugaban kasa lafiya da kwanciyar hankali domin ya samu sukuni na sauke nauyi da amanar da Allah ya ɗora masa na al'ummar jama'ar Najeriya, ba da ka Ganduje ba. Wallahi al'azimu da umarnin mai girma shugaban kasa yayi wannan taro. Mu ne wakilan gwamnatin tarayya a duk inda muka samu kanmu, musamman kuma in aka ce maganar gwamnati a wannan shiyar da ta fito, muka fito shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Duk wani wanda zai ce maka wani kala Buhari ko kala shugaban kasa bayan mu ne, domin da shi muke aiki kuma shine jagoran mu, shine shugaban mu. Abin da muka yi a yau ya daɗa nuna wa 'yan Najeriya kenan ashe tsugudidi da surutu da gulmace-gulmace da ake ganin ko wani rikici ne tsakanin tarayyar Najeriya da jihar Kano a jam'iyyance ƙarya ne. Saboda haka ina roƙon 'yan jam'iyya kowa ya ƙara ɗamara. Ina roƙon 'yan jam'iyya da kowa ya riƙe alwalarsa, kada alwalarka ta karye. Idan mutum ya yarda da shigo jam'iyyar jama'ar Najeriya,
jam'iyyar da ita ake alfahari da ita a tarayyar Afirka ma baki daya, jam'iyyar da mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari yake mata jagora, jam'iyyar da cikin ikon Allah da addu'o'i da matayenmu da ƴaƴayenmu da iyayenmu suke mata dan ta zama mai albarka, ita za ta ci gaba da samar da gwamnatin tarayyar Najeriya ko an zo 2003 cikin ikon Allah. To in akwai mai sha'awa, jam'iyya an yadda ta kowa ce, mu ba mu rufe kofa wani ya shigo jam'iyya ba, amma a gaya wa duk wanda yake tunanin mu za mu fita da kofa, mu fitar ga namu gidan ko mu bude kofa mu bi shi, to a gaya masa idan ƙasa ya buga to ƙasar ba ta gaya masa gaskiya ba. Idan kuma malamai ne suka duba suka gaya masa, to a ce ya je ya ƙara bada abin sadaka, ya yi alwala ya kwanta bacci, in ya mafarki zai gane cewar jam'iyyar APC ita ce gidan da shi ko in yana so ya shigo, amma ba wai mu tunanin za mu fita mu bi wani ƙato a waje ba. Ina fatan mutanen jihar Kano da kuma 'yan jam'iyyar APC na ƙasar nan su san wannan shine matsayin mu. Kuma Allah cikin ikonsa zai mana jagora domin ba mu zalunci wani ba. Allah cikin ikonsa zai mana jagora domin shugabanmu ba mu takabbiri bane. Allah cikin ikonsa zai mana jagora domin shugabanmu ba mai izza ba ne, shugaba ne da ya yarda da mutuncin kowa da mutunta mutane. Kuma idan aka samu gaya irin wannan yanayin, kai Alhaji Sani Lawan ka sani. Mai girma Sardaunar Rano Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya bayyana cewar ita dai biyayya ita ce na cin nasarar kowane al'amari na rayuwa. Saboda haka suna nan kuma ana biyayya ƙarƙashin jagorancin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, babu gudu ba ja da baya. Leader. Gwamna Ganduje ba shugaban da zai harda kafa bane wai ya ce wai ya ba da umarni kamar soja ko ya ba da umarni kamar 'yan sanda. Ku yi hakuri 'yan sanda da kuke cikin taron mu, ya zauna ya ce kawai a yi kaza. Gwamna Ganduje shugaba ne na dimokuraɗiyya, shugaba ne wanda yake ba wa magoya bayansa haƙƙi. Ayin ka duba shi a irin wancan zantuttukan da yake yi, ai ka ji shi abin da yake batu shine kowanne mai mabiyi ya je ya biyayya da shugabansa. To a gaya masa mu namu shugaban yana biyayya da mabiyansa ne, shi yasa mu ma mabiyansa muke biyayya da shi. Saboda haka ranar da duk aka zo yin wani zance ko aka zo ɗaukar wani mataki ko aka zo yanke wani shawara, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje tun daga kan kansuloli yake tuntuba. Kuma na yi imani Allah ba zai bar zukatanmu su shawarci Ganduje da yi abin da zai zama barna ba. Na yi imani Allah ba zai bar zukatanmu mu shawarci Ganduje ya saki layi ba. Allah ba zai bar mu butulcewa ni'imar da ya mana ba, domin har ya zuwa yau akwai waɗanda suke ganin abin da Allah ya wa Ganduje ma bai kamata ya masa ba. Akwai masu inkari har yau din nan gasu nan suna faɗa a rediyo ba sa jin kunya, har yau gasu nan suna faɗa a jarida ba sa jin kunya, gani suke abin da Allah ya yi wa Ganduje a yau ya ba shi gwamna, ya ƙara masa gwamna, kuma Kano take zaune lafiya, duk da sun kulle na barazana ta da hankalin mutane ya zama Kano bata zama abin misali a Najeriya wajen zaman lafiya ba. Allah bai yadda ba. Ai ya ilahi zaura, idan aka ce wani mu ma na inkari ko yana tunanin ya watsar da wannan ni'imar ta Ubangiji ya bi wani katon iska, wallahi al'azim ya shiga uku. Ya shiga uku. Mu ba za mu yi wa Allah butulci ba, domin ya mana abin da ba za mu yi wa kanmu ba. Sardaunar Rano Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya bayyana cewar zancen batun nan da aka daɗe ana yin sa, wanda kuma ya dugunzuma tunanin 'yan boko har ya sa su yin nazari, wato turancin nan na inconclusive. Ya ce tsari ne da aka yi shi a wasu jihohi kuma yana cikin shafin kundin doka ko kuma daftarin doka na ƙasar nan. Hasali ma dai Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya bayyana cewar ba a yi shi a kan gidadanci ko jahilci ba. Ya warware yadda al'amarin yake. Leader. An ce an yi zaben inconclusive ba mu ci zaɓe ba. Ai ba mu muke cin zaɓe ba, Allah ne cin zaɓe. Kuma ya tabbatar da zaben nan. Dokokin ƙasa suka tanadar da inconclusive. An yi shi a Bauchi, an yi shi a Yola, an yi shi a Sokoto. Duk waɗannan su ma ba su ci zaɓe ba ne. Akwai wuraren da APC ce ta haɗa a wurin, ai mun haƙura. Mu ma nan da aka yi a Kano aka kada wadda da yake ganin bai kayu ba, yake ganin bai ɗauki hukuncin Ubangiji ba, mun yadda ai dokokin ƙasa ne suka tanadar da ai wannan abin da aka yi. To ya ilahi, idan wani a cikin mu ma yau aka ce ya raba zuciyarsa yana rawa, yana tunanin da wani bayan Allah, wallahi al'azim ya san ya bata. Allah cikin ikonsa ba zai bar mu cikin bata ba. Allah cikin ikonsa ba zai samu butulcewa ni'imarsa ba, domin mun san ya yi mana abin da waɗansu suke ganin ba mu dace ma yi mana ba. Mu kuma san kuma Allah baya bacci. La ta huzuhu sunnatun wala nawm, haka wannan ya zama wajibi in faɗa, domin tun da ake ta wannan cece kusan da wannan tuttukan ban dawo Kano ba, ina wurin aiki
amma na dawo na ji irin abubuwan da ake faɗa, wani abu ma sai ka ji shi kamar tatsuniya. To amma in sun faɗa ba za ka hana mutum ya faɗa abin da yake faɗa ba. Inda aka faɗa abin da za ka ji kai shiru. Inda aka faɗa abin da za ka ji sai ka yi magana. To idan sun faɗa ka ce musu ta zo ku ji ta. Amma jam'iyyar APC da Dr. Abdullahi Umar Ganduje muna nan akan alƙibla domin ita ce siratal mustaqiman siyasar jihar Kano a yau da kuma siyasar Najeriya. Ina fatan dukkan masu bukatu irin naka, kamar yadda na faɗa, ubangiji Allah ya sa su koyi da halaye irin naka, domin samun ka a jam'iyya a guna alheri ne. Irin su AA Zaura a jam'iyya haske ne. Irin su AA Zaura a jam'iyya martaba ce da daraja. Irin su AA Zaura a jam'iyya wato nasara ce. Idan kowane ɗan takara mai bukata ya zama abu zai taku irin naka nan, to jam'iyya ta gama cimma nasara. Ina roƙonsu da kowa ya zo ya haɗa kai da juna, a zauna. An yadda dai kujerar gwamna guda ɗaya ce, ba yadda za a yi mutum 10 su zama gwamnonin Kano a tashi ɗaya. Dole dai ɗaya ne Allah zai mana. A zo a haɗa kai, a yi wa jam'iyyar aiki kamar yadda kake yin wannan aikin. A zo a haɗa kai, a taimaki mai girma gwamna domin ya sauke nauyin da yake kansa. Har yanzu akwai ragowar shekara 1 da rabi cikin ikon Allah. Babu babban kalubale a wurin shugaban da aka ce ya samu dama ta 1, ya samu dama ta 2, kuma yana kokarin ya sauke wannan nauyin ta hanyar da zai tabbatar da cewa wanda ya gaje shi, wanda zai ɗora ne akan abubuwan alhairi da ya ɗora. Gashi nan misalai kala-kala, ko tarika nan da aka yi na addu'an nan da nake faɗa muku wanda aka yi a gidan sarki. Ai duk mutumin da ya ga gwamna Ganduje da yadda yake mu'amala da mutane, da ya saki kansa ko a taro ko a masallaci ko wurin jana'iza ko wurin duk wata mu'amala da zaka sani, kai ka san gwamna ne wanda ya kamata kai misali da shi, domin ko babu komai ba za ka kalli Ganduje ka ce wannan gwamna ne mai izza ko mai girman kai ko mutakabbirin mutum ba. To ko irin wannan muka samu, Allah ya taimake mu ya zama wanda ya zo ya gaji Ganduje ya kwatanta irin waɗannan halayen nasa, halayen da muke faɗa ake ganin kamar kuskure ne. Ai duk mutumin da yake halin kirki halin waliye ne. Duk mutumin da yake ba mai girman kai ba halin waliye ne. Duk mutumin da yake yana sama amma yana ƙasa da kansa halin waliye ne. So ya fahimtar mu gwamna Ganduje halayya ce da shi irin ta waliyan Allah. Kuma idan masu buƙatar su hau kujerarsa suka kwatanta halaye irin nasa, gwamnatin jihar Kano da jama'a jihar Kano ba za su rasa komai a cikin abin da za su nema na buƙatar rayuwa ba. Ina fatan ubangiji Allah kamar yadda ya ba mu iko da jagorancin mai girma gwamna aka kammala waɗannan addu'o'i da aka yi na samarwa ƙasa zaman lafiya da kuma yawo mai girma shugaban ƙasa. Ina fatan ubangiji Allah ya karɓi addu'o'inmu, kuma yadda muke zaune lafiya a jihar Kano, Allah ubangiji ya ƙara tabbatar da zaman lafiya a tsakaninmu. Sauran jihohi da suke makotanmu da waɗanda suke nesa da mu, walau wadda suke addininmu na musulunci da muke alfahari da shi, da wadda suke mabambanta addininmu, ubangiji Allah ya saukar da zaman lafiya a al'umma ko ina da zukatan jama'a. Ubangiji Allah ya bawa Najeriya zaman lafiya. Shi kuma mai girma shugaban kasa Allah ya ci gaba da bashi iko da jagoranci da hikima da zai ci gaba da jagorancin kasar nan cikin nasara. Fatan mu shine ubangiji Allah ya karawa Najeriya daraja da ɗaukaka kamar yadda aka santa a baya mai daraja, kuma mai girma shugaban kasa ya dawo da darajar da ake ganin ma ta rasa. To fatan mu shine ubangiji Allah ya kara dawwamar da daraja da karamci da ɗaukaka ga wannan kasar da ba mu da wata kamarta. Sardaunar Rano Right Honorable Alhassan Ado Doguwa a gefe guda ya karbi wannan ayari na Honorable AA Zaura, inda ya bayyana cewar a iya tsawon lokaci da aka kai akwai mutane da dama da suke da bukatu daban-daban a tsari irin na tafiyar siyasa, amma ba su ɗebo ayarinsu sun zo wannan gida na aminci da nasara sun kawo ziyara da kuma bukatarsu ba. Saboda haka ne ya bayyana AA Zaura a matsayin zakaran gwajin dafi da cewar ya ciri tuta, kuma wannan gida da ya shigo an aminta da shi. Hasali ma dai lida ya ƙara da cewar babu wanda ya taɓa tunanin girmana ko darajata ta kai ya zo gidana ya salama da ni ya ce ni ne wane, kuma ya gabatar da yana neman gudunmawa ta akan bukatar da ya sa a gaba. Bukata ta mulki dukkaninku Allah ya shaida ne, Allah kuma ya sani dukkaninku shaida ne. Bukata ta mulki ko bukata ta arziki ko bukata ta rufin asiri a rayuwa a duniya, babu wani mutumin da ya sai maka sai Allah subhanahu wataala. Amma wanda duk yayi sallama a gidanka yake ganin da yardar Allah da gudunmuwarsa ta Allah da amincewarsa kai za ka iya zama sala ka taimake shi, yazo ya ce yana neman gudunmuwarka, ai wannan ya gama abin da zai maka na mutuntawa a siyasa. Kuma in ma na aje wannan tarihin da nake faɗa na cewar kai ka fara zuwa, daga cikin abubuwan da ake yi na taimakawa jam'iyya wadda ni ma ina ji kuma ina gani, daga cikin abubuwan da kake yi na ragewa jam'iyya aiki
da yadda kake taimakawa jam'iyyar APC, ake taimakawa matasa, ake taimakawa mata, ake taimakawa addinin musulunci. Yau ko sati biyu ba wuce ba na je taro na saukar karatun alkur'ani a Sallari, na tarar da wakilinka ya zo da yawunka, kuma director general na campaign ɗinka, wadda kaga kenan daga kai a tsarin yakin da ake ciki yanzu sai shi, wani abu ne kenan ba din ya zama dole ba, da kai ne ya kamata ka zo. Kuma da zarar baka zo ba, in director ɗinka ya zo to kamar kai ne ka zo. Kuma wannan lokacin bayan ya wakilce ka a wannan taro ya ce da ni to akwai guda 3 bayan wannan, ɗaya a kurna murtala ko kurna, ɗaya kuma a ungogo. Kuma daga nan ya ce lallai da ya gama abin da yake a Sallari can zai je ya ci gaba da, ya ce kuma mafi kankantar irin wannan abin da suke yi a sati, ko ka je da kanka ko ka tura wakilci, shine a sati ɗaya akalla a je sau 10. So kaga dukkan mutumin da ya sa irin waɗannan hidimomi a gabansa, kuma a matsayinsa na ɗan siyasa mai bukata, wadda kowa ya sani rufin asiri da arziki da Allah ya masa ba daga kansila ya fara ba, ballantana a ce a nan ya tara, ba daga shugaban karamar hukuma ya fara ba, ballantana a ce ya tara, ba kuma dan majalisar tarayya ya yi iri na ba, ballantana a ce yau shekararsa 30 yana dan majalisar tarayya, kudin gwamnati ne a hannunsa. Amma ya zo ya ɗauki dukiyar sai yake taimakawa al'umma, yake ragewa jam'iyya aiki, yake ragewa gwamnati aiki, yake taimakon nakasassu, yake taimakon matasa, yake taimakon mata. Ai kaga dukkan hidimomin da yake waɗannan abubuwa ne wanda kai tsaye aikin gwamnati ne. So ni a iya fahimta ta wannan kadai ya isa ya cancantar da kai, wannan kadai ya isa mai wa Allah godiya da Allah ya sa baka tsiro a wani gidan da yanzu ka fitine mu ba. Domin za ka yi kana da zaɓi, inda ya zaɓi yanzu ya dinga yawo da wannan jar hulan yana balbalbal da ita a kansa, da yanzu ya tada hankalinmu. Domin na tabbatar koma dugun wancan tafiyar da yake yawo da jar hula, wallahi al'azimu ba zai iya kashi 1/10 na aiki na zuciya na kyautatawa mutane da alhairi kamar yadda shi ya zaura yake. Kuma da yake mun san shi, mun san me yake ciki, wancan madugun da ake maganar madugu mu mun san shi tun da ake wa yara kaciya ma. Shi in ya sami irin su ya zaura to kakarsa ta yanke saka. Na farko dai shi bai san ya baka nasa ba, na biyu bai san a bashi ya baka ba. To idan ya samu mai aljihu na yoyo, shi kuma ya sa jar hula, da abin da ya dinga cewa mu muka sa shi yayi, to shikenan shi bukatar ta biya. Kaga ashe da ba din Allah ya tarfawa garin mu nono ka tsiro a cikin mu ba, kana aiki irin na alheri, irin aikin da ka talar mu ma shi muke yi, aiki na alheri irin aikin da Baba Ganduje yake yi, aiki na alheri irin wadda Goggo matar mai girma gwamna take yi, aiki na alheri ne yadda mu ma kanmu zababbu almajiran mai girma gwamna Ganduje muke yi don taimakawa jam'iyya. To ina tabbatar maka da yanzu hankalin mu a tashe yake. Amma Allah ya duba irin wannan zuciyar tamu da ya tashi tsiro da kai, sai ya tsiro da kai a cikin mutane masu halin kirki, halin kyautatawa al'umma, irin halin da Allah ya maka. Ina so in yi amfani da wannan dama ni roki Allah subhanahu wataala ya ci gaba da rika maka, ubangiji Allah ya ci gaba da kamo hannunka ya zuwa ga nasara. Abin da ka sa a gaba din nan idan alkhairi ne ga mutanen jihar Kano, ubangiji Allah ya tabbatar da shi. Kai idan akwai akasin alheri ma, ubangiji Allah mai canza akasi ne ya mai da shi alheri. Muna roƙon ubangiji Allah ya canza dukkan al'amuranka ya zama alheri wa mutanen jihar Kano. Irin abin da kake yi din nan shine abin da duk wani mutumin kirki ya kamata ya yi idan dan jam'iyya ne shi na kirki. Idan ka tashi neman abu na bukata, kar ka fito kana maganar ko a mutu ko a rai. Yanzu ga duk irin wannan hidimomin da yake yi, ina ta wannan hidimomin, amma wa ya taba jin dalilin AA Zaura an zubda jini? Wa ya taba jin dalilin AA Zaura an fasa mota? Wa ya taba jin dalilin AA Zaura an je kotu? Wa ya taba jin dalilin AA Zaura wani ya zagi wani? Babu, ya fito ya yadda Allah ne mai yi. A wurin Allah yake nema, kuma ya yi alƙibla da jagoranci da shugabancin jagoranmu mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. So ya fahimtar mu idan da duk mai neman gwamna irin ya zaura ne, inda duk mai neman gwamna irin salanka zai dauka na a zauna lafiya, na ya nema agun Allah, in Allah ya bashi ya karba, in Allah bai bashi bai godiya da duk abin da Allah ya bashi. Da fitinar ma da muke ciki a yanzu a cikin jami'ar APC da ba wayi gari an samu kanta a ciki ba. Ina fatan ubangiji Allah subhanahu wataala bayan yayi ma jagora ya bawa sauran mabukata irinka a cikin wannan tsarin namu tunani irin naka, ya ba su fasaha da tunani ne da za su nemi abin da suke nema ba tare da sun cutar, ba tare da cuta ko cutarwa ba. Domin magana ta gaskiya, waɗansu daga cikin mutanen da suke neman su gaji mai girma gwamnan jihar Kano da irin salo da hanyoyin da suke bi. Gamji ɗan ƙwarai shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa,
ya ce akwai buƙatar dukkanin wani mutum da yake neman wata kujera a cikin kowace jam'iyya ya san cewar jam'iyya ita ce gaba da kowa kuma doron bayanta ake hawa a kai ga gaci. Shugaban masu rinjayen ya ja hankalin dukkanin wasu masu tsaginin gini da wasu masu surkulla da dabarin siyasa da cewar ko ma dai ina za su je ko ma dai me za a yi to dole ne dai abu uwa jam'iyya domin kaiwa ga nasarar da ake da bukata. Leader. Hanyoyi ne da suke cutarwa ga jam'iyya kuma su cutar da 'ya'yan jam'iyya shine abin da ake cewa ga cuta kuma ga cutarwa. To mu fatan mu shine duk mutumin da yake kokarin ya samu biyan bukatarsa ta hanyar cutar da jam'iyya, ta hanyar wahalar da jagorancin mai girma gwamna, ta hanyar cin mutunci da wulakantar da jam'iyya din wanda a doron bayan ta ya kamata ka zama abin da kake so ka zama. To muna fatan ubangiji Allah ya mana maganin irin waɗannan mutane. Babu wani mutumin kirki a jam'iyya da za a ce ya miƙe ya ɗaga hannu ya zagi uwarsa. Domin jam'iyya uwa ce, jam'iyya uba ce, kuma akan doron bayanta muka zama irin mu da muka ga jiya, muka ga shekaran jiya, muka ga yau cikin ikon Allah. Misali ni yanzu na tsaya zaɓe akalla sau 7 ina zuwa majalisar tarayya na Najeriya yau shekara 28 an shigo mata da 9 yanzu. Ai kaga babu wani mutumin da zai ji a hankali na a ce an waye gari an ci mutuncin uwa jam'iyya da ni ba zan yi haka ba. Kuma ina ganin wanda da yake da tunani irin wannan na cin mutuncin uwa jam'iyya ko ya ci mutuncin shugabancinta ko ya ci mutuncin jagorancinta to akwai bukatar ya canza tunani. Ina so in tabbatar wa jama'a musamman waɗanda kutuwa wannan tawaga cewar a matsayina na mai biyayya ga tsarin jagoranci da shugabancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma shugabanci na jam'iyya da muka zaɓa da hannunmu tun daga matakan akwatuna muka zaɓe yan akwatu. Tun daga matakar unguwanni muka zaɓi shugabannin matasa muka zaɓi na mata. Tun daga matakan mazaɓu muka zaɓi shugabanci yadda jam'iyya da tsarin mulkin Najeriya ya ce a tsarin mulkin jam'iyya ya ce a tsara a zaɓi shugabanni. Muka zo matakin karamar hukuma muka zaɓi shugabannin da muka yadda za su iya jagorancin mu su yi aiki dan jam'iyyar APC ta kai ga nasara. A matsayina na wadda aka zaɓi shugabancin jam'iyyar APC wadda ya tabbatar da Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki a matsayin shugaban jam'iyyar APC. Bi iznillahi ba za a same ni ina wani aiki akasin tabbatar da abin da na san da ni aka yi ba. Kuma dukkan abubuwan nan da aka yi an yi shi da mu akan tsari na maslaha. Duk wani mutumin da ya fita ya aibata wannan tsarin to sai dai son zuciyarsa ta kai shi ya faɗa abin da yake so. Amma Allah ya sani dukkan wannan abubuwan da aka yi ya biyo doro da kuma bayan tsarin da jam'iyyar APC take da shi na idan an zo zaɓe ko na mulki na fitar da 'yan takara ko zaɓe na shugabancin jam'iyya aka yadda abu doron ko dai a yi zaɓe ko kuma a yi maslaha consensus. Wannan abin na cikin tsarin dokoki da tsarin mulkin jam'iyyar APC ta ƙasa. Kuma akan wannan doron aka yi zaɓuɓɓukan nan a baya ina so ne amfani da wannan dama in ƙara jan hankalin duk wani mutumin da mai yiwa hankalinsa ya ratse da ya yadda cewar bai da nasara akan abin da yake nema idan jam'iyyar ta APC bata zauna lafiya ba. Babu wani mutum da zai ce zai nasara a mazaɓarsa idan bai zauna lafiya da shugabannin mazaɓar da aka zaba ba. Babu wani mutum da zai nasara a abin da yake bukata idan bai zauna lafiya da shugabanni da suke jagorancin jam'iyya a karamar hukumar da ya fito ba. Haka idan ka zo jiha babu wanda zai nasara ko yana da bukata ta siyasa ko ta mulki ko zona abu da zai nasara ba tare da yayi biyayya ga doron shugabanci na jam'iyya ba da tsarin mulkin jam'iyya ya shimfiɗa kuma muke biyayya a kansa ba. Da fatan ubangiji Allah ya ganar da waɗanda ba su gane ba kuma waɗanda suka gane suke nema su butulcewa ni'imar ubangiji ina so in jawo hankalinsu da su yarda cewar su dawo kan da'ira ta shugabanci domin babu yadda za a yi duk girmanka duk tsawon mutum in tsawo ne duk tsawon ka ai kai na sama shine Hausawa suke cewa duk tsawon mutum ba zai wuce kansa ba. To a tsarin shugabancin jam'iyyar nan a jihar Kano yau Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsa na gwamnan jihar Kano da kuma gurbin da Allah ya yi masa a matsayinsa na jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano baki daya yana kuma cikin jerin gogaggun gwamnoni da suke tarayyar Najeriya na APC. Gwamnonin da mutanen jihohinsu suke alfahari da ayyukan alheri da suke yi a Kano dai a yau dole shine kan kuma dukkaninmu nan da muke da bukata a wannan tsarin to sai dai mu zama gangar jiki dole kai na sama. Babu wani wanda tsawonsa zai kai a ce ya wuce wuyansa, babu wani wanda tsawonsa zai ce za a ce ya kai tsawon da ya wuce kansa. Kuma dole mu tsaya mu biya da shugabanci idan muna so mu yi nasara akan abin da muke nema. Na ji irin zantuttukan da ake ta yi ban taɓa yin magana akan haka ba amma ba na bari zance irin a lokaci irin wannan ya samu in ka na fatan yadda kuka zo wannan guri ko wannan gida don ku ƙara danƙon zumunci a gare mu wanda na faɗa abu ne wanda yake kama da ba ma kama ba ibada ce in mutumin da ya aiwatar da abin zumunci ibada ya yi
ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ba ku ladan wanda suka yi ibada kuma yadda kuka zo lafiya ina roƙon Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum. A sauraro ya abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Za kuma a iya lalaban wannan shiri a AA Sufi YouTube da ke kan YouTube wato a yanar gizo. A madadin matasan yankin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada masu goyon bayan shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasa. Kuma ni Muhammad Awwal Ali Sufi Utai nake cewar sai wani jikon idan Allah ya kai.